abun da ni nake shugaba ka gani ka san inda kake nake shugaba ka ji ai abun da kake so shi nake to dan Allah ka sharan kuka Ahmadu shugaba ina son ka wallahi ya Muhammadu shugaba da kai ne nazo kuma da kai na mutu a adaitu nafsi salamu alaikum majidu na baka komai da komai wallahi Ahmadu shugaba dan mun kira ka suke yi mana ka shugaba dan mun yabe ka ake mana sharrika shugaba ka sani ba dan wani yayi ba mu kai maka shugaba in dai ka ce zami sai mun maka ya Ahmadu ya ba ta sana bar maka ya Ahmadu tun a da rayuwa na bar maka shugaba tun kan na samu na sallama maka tun banda abun da zan ce kanka Muhammadu ya shugaba ka sani so ne ya isar mani shugaba ban yarda a fini san ka ba ka sani shugaba da na ji mai yawan ka sai ya tsuma mani in ce zuciya mai ya tsayi da ke ki faɗa mani maza ta shi ke ma ki waƙe a ji wani farradu sai in ce salamun alaika na gaske Muhammadu amsa mun ya garibal wara ka tsaya mun waidu wallahi sai na yabe ka Ahmadu ko da zan mutu na duka gaban ka ya sarki na saman sama